kaga har yanzu a ce wai muna nan bai fito ba dan yana sarkin dawa. Dusan na zama sarkin dawa za a mugu. Kai Wallahi mugu. Salamu alaikum. Yar uba. Gabara ne. Yawa. Mutum yawa kai. Billahi lazi muna nan. Allah buɗe sarki. Ai na jima ina kitse ina dan kin tsime ina dan shafe ka san na ji karan kura ma da Kai. Kai. Kaga me yasa gudu abin mutum ne yake gudu ya manta uwarsa a garin su saboda kai na sani kai dungun bakin aiki yawa kai kan tafi masomin asara godiya nake kai kan aiki sai an taru godiya nake ai mutum uku bai dauka kan aiki kai sai dai mutum uku ba da sarki ka kashi ka buge ka maki to kai sarki a'a kai ma da wallahi sarki masu kyamun sun tashi wallahi dan inyamurin ya tafi ciki kace dan inyamura wallahi ya tafi ya zuba yanzu tafiyar zamu yi ko kuma akwai wani abu da kuke abin nan akwai ai kawai tafiya zamu ya tafi kai a tafi yawa dai a dauko mana kayan aiki da barandamaye da wukake tumbudi kace kare na aiki na tumbudi kare na tumbudi ai ni me dawa ba ma ni ba kalli ba ma ni ba kulu haka kulu in na sama kula a gaba in na sama kula a gaba mutum dubu ne wallahi na sani magana ba komai hannun ku da kore su magana ta Allah haka ma za ka ikon Allah ina da ma reza gwarin yadda magana ta Allah kare na mai dawa na bara ga ikon Allah da kullu za ta tafi nan yau au da kullu za ta da kullu za ta tafi nan yau to kullu kullu shi a gaba kullu da ke za a tafi nan kullu a'a kullu aga a'a ma ta mai dawa Allah ta bisaki godiya nake za ku ga aiki aikin ku yau mu za mu ce gaba mu je kullu tana gaba kullu tana gaba mu je mu ko muna bayan aiki yawa Kai wane ne kai da zaka mai woni? ban ga maka ne shigo Wane ne kai na? ke ce mana kunya kina magana ke no. amma Ni matan wace ce? mata wai ke Matan mata. ke yana faɗa kina faɗe Me gida? no. sai mu ga wanda zai kare ki a gurin nan kina da bakin magana Dan annabi ku ya hakuri. kina da bakin magana ne abin da ake gaya miki ne kike wa mutane tsiwa babu ke babu mai gidanki yanzu nan zan shafe labarin kawai umarni nake jira mai gida ya bani ana ji na ko ana huda mai gida wannan ba dan Allah sa mace bace Allah huda ko addinin musulunci mata suna da rauni da na sa kun kace da ita za mu je gaskiya tsada ana huda kai wallahi No.